kina tare da mutum kina mutunci da shi kina tare da shi I will respect him ko yaya ne kin gane ko ko an aikin gidanki ne I will respect him tagan ki daban da shi saka na da ke da kin gane wai ba kwa iya danna like ne ya dai ina so zan zo miki ruqiya dan ubanki na rantse da Allah sai na sa an sauke miki Qur'ani na miki ruqiya saboda ba zai yi don ƙaniyanki ki dinga faɗa da mutum uku ce mutum uku a lokaci ɗaya ba Zainab wai ba ka ganin abin da yake kin san me yake daure min kai ba wai dan wai matata ba kina ji me isa suke san su ga downfall ɗinta da yawa tambaya ku gane cewa wani abu tsaya ka ji a rayuwa idan mutum ko ya kai wani level ko to dole sai ya haƙuri kai baka ga yanda ake da politicians din to ai kuma haƙurin kina ji ai akwai yanayin yanda haƙurin kin gane akwai haƙurin da kai wannan yana cikin content ɗinta kamata ta rama to su sun ki su kyale ta ma ballanta na ta kattara ma din kin gane to abin da yake faruwa kenan sun zo kawai sun kawo da amma ni ka san me ni ban yi magana a nan ba yarinyar ta karkasa fuskar ta haka wai ai ita ce wai ta saki obvious na rantse da girman Qur'ani izu 60 ina nuna mama mu tashi yace ba sadiya bace in ƙarya ne kar Allah ya san kai gobe la hawla wala quwwata ta gane gobe na ban tsoron ta ban shakkata tun daren duro wata nake amma sai da na hana sadiya kafin lokacin kware da sadiya lokacin ni da ita keke na fa muke hawa muke up and down amma ita damuwanta idan tana abu baka isa ka ce ta bari bane a lokaci daya ba haka ne ka gane tana wannan kuma halitta ce ai ba laifi bane halitta ce ina da irin ta nima ba wai ni kaina ba wata da take close to me jini na idan kin ga wani ya rubuta wai ba ita bace ya shi ma wanda ya rubuta wai ba ita bace ba ya fa san ba ko kama ko dauka hanya ma basi ba to idan kuma ya bar nan gurin zai iya cewa ita ce a wurin Abuja ba mun san ta ba wanda kun irin yaran da ne masu tsaya a titi ba amma ita yarinyar ma ta fito ta yi bidiyo ta ce ita yau ta ji dadi ana tattallata ta ana ka ji me capacity yau yarinyar ma ta fito ta yi magana ta ce ita ta ji dadi ma ana tattallata ta ana cewa Allahumma salli ala so ai shine abinda amma wasu wai da yawa suna nan suna murna ko kuma suna cewa ai ko ba ita bace a ce ita ce kin gane kana ji fresh abin da ke so in gaya maka kana ji shine a rayuwa ta duniya idan mutum wallahi kuma wancan kwaila ce to ya ma za ka kallu fuskar wannan yarinya wai ka ce wai ai ita ce sanda tana yarinya kana ji na bari mu gaya maka wani abu ka ji guda ina ji Sadiya ba za ta gane wani abu ba ka gane tana daga cikin wanda Allah ya sa ta samu wasu abubuwa da yawa a rayuwa na san ta gaba da baya ta sani ta samu rufin asiri to I want her to become a mature ta zama babbar mace me babbar mace da nake nufi ba wai da kare da doki subhanallahi wa bihamdihi kuma da tace tana ji da a wani life yanzu ana kafa live aka kawo makaranta wallahi lazim sai na tofa gulma saboda in ji me za a faɗa